Assalamu alaikum, masu kallon mu muna muku maraba da zuwa tashar mu ta Hausa Maths TV. A darasin mu da ya gabata na mental maths mun koyi make easy numbers, ma'ana da za ka haɗa nambobi masu sauƙi a mataki na farko na koyon lissafi da kai. A yau kuma za mu koyi mataki na biyu shine breaking of numbers. Breaking of numbers shine in aka baka number ka cancana ta domin ta yi maka sauƙi wurin yin lissafi da ita. Ganin misali na lara kan allo. 128 128 sai ka ware ɗarinka daban, 20 ɗinka daban, 8 ɗinka daban, 120 da kuma 8. To duk sanda aka baka namba ka yi ƙoƙari ka cancana ta haka. In kai hakan aikin ka zai yi sauƙi. Ganin misali na akan allo za mu tafi kai tsaye gare su. Misali na farko 38 plus 46. 38 a tara da 46. Ko da yaushe muka ce ka yi breaking ɗinsa. Sai mu ce 38 ga 30 plus 8 38 ɗinmu plus 46 46. Idan mai kallo na bibiyar mu zai ga mun san abin da satin da ya gabata muke kira easy numbers. 30 and 40 mun koyi cewa su easy numbers ne. Yanzu abin da ya kamata mu yi sai mu yi amfani da ka'idar da muka koya a darasin da ya gabata. Sai mu ce 30 plus 40 domin muka haɗa su za su fi sauƙin tarawa ɗin. Plus 8 plus 6. 30 plus 40 kada zero nan su baka tsoro sai ka ce 3 plus 4 in kai zai baka 7 sai ka dawo da zironka. Sai ka dawo da zironka plus 8 plus 6. 8 a tara da shida in zai baka wahala sai ka ce daga 8 sai menene a kirge sai tara, daga nan sai ka fara saka 8 ɗinka sai saka ci daga sai ka ce 9 10 11 12 13 14. Mai kallo zai ga na da yatsu guda 6 kuma na fara na tara su akan 8. In kai haka zai baka 14 ga 14 nan. Shi ma idan a hakan ma zai maka wahala to shi ma kana iya breaking ɗinsa, ma'ana ka cancana shi idan ya maka sauƙin aiki. Sai mu ce equals to 70 plus 10 plus 10 plus 4. 70 plus 10 easy number ne. Za mu yi applying ka'idar mu da muke iya kodin shi. 7 plus 1 za mu samu 80, za mu samu 8. Sai muka ce ziron ka daga ajiye da lokacin gadi ka dawo da shi. Sai mu ce 80 plus 4 ɗinmu sai mu ɗauko ta sai kore ta ƙasa plus 4. 80 plus 4 ba mu samu 84. Sai ka ce 81, 82, 83, 84 ita ma ka samu 84. Wannan haka za a yi sa sai a yi breaking nisa don aiki din ya yi sauƙi. Za mu je misali na biyu. A misali na biyu mai kallo zai ga mun yi 4 times 18. 4 sau 18. Akwai hanyoyi ne da yawa. Amma kamar da muka ce muna takaitawa ne a bisa ka'idar da muke kowa ita ce breaking of numbers. Ita ma kamar yadda kai wata farko ga 4 times nan 18 muke da shi. Ga 10 ga kuma 8 ɗinmu wanda shine 18. Sai mu ɗauki 4 mu yi sau 10. Mu ɗauki 8 ɗinmu shi ma mu yi sa sau 4. Sai mu ce equals to 4 times 10. Mun ɗauki na farko sai namba na biyu shine 8 plus 4 times 8. Mai kallo yana bibiyar mu zai ga mun yi 4 times 10 wanda 10 easy number ce muka ce lissafi easy number na da sauƙi. To multiply any number by 10. Idan za ka yi times ɗin kowace number da 10 ka ɗauki wannan number ka saka mata 0 guda ɗaya ka samu answer ka. Sai mu ce yanzu ga 4 mun kokota sai mu ƙara mata 0. Wannan shine 4 times 10 baka buƙatar dogon bayani. Sai plus 8 sau 4 ko 4 sau 8. To kai 4 sau 8 zai baka wahala. 8 sau 4 zai fi maka sauƙi
sai ka yi su guda 4 ka rubuta su. Sai mu ce 8, 8 biyu kenan, 8 uku kenan, 8 hudu kenan, sai mu tara su da junansu. Sai mu ce 8 a tara da 8, sai mu kirga kamar da muka yi ɗazu. 8 sai mu ce 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Da kallo zai ga nan 8. Kuka ce za ka ƙara kan 8 ɗin, ka fara daga 9 sai ka 8 ɗin, kamar samu 16. Kenan nan 16, nan ma kuma 16. Sai mu tara 16 a tara da 16. A nan muna da 10, 16, nan ma 10, 16. To 10 mu nan a tara da 10 nan. 10, 16. 10, 16. 10 da 10 idan muka tara muna da 20. Da 20 ɗin mu. Sai mu ce to 6 a tara da 6 kamar yadda muka yi ɗazu, sai ka ce 7, 8, 9, 10, 11, 12. Shi ma ka samu 12, sai mu ce to 12 a tara da 20. Shi ma dai 10 ne da 2, to 10 a tara da 20, 2 a tara da 1, kana da 3, samu da 0 ya koma 30. Biyun ka sai ya zo, sai ka tara 30 ya kuma 32. Sai mu ce 4 times 8, 32. To shi ma idan zai baka wahala a haka, kana iya breaking ɗinsa, ma'ana idan ka cancana shi saboda aikin ka yi sauki. Sai mu ce 40 plus wannan 32 ne, ma'ana 32. Ga 30 ɗina ga kuma 2 na. Sai in ce to ka'idar mu ta ɗazu ita zai zama ƙara maimaitawa yanzu. 4 plus 3, 4 a tara da 3 muna da 7. Kana da 4 sai ka ƙara 3 a kai. Shi 4, 5, 6, 7. Ka samu 7. Sai 0 ka sai ka ɗauko da shi ka dawo da shi, wanda wannan ita ce ka'ida ɗin da muke aiki da ita. Sannan muna da biyun mu, sai mu dawo da biyun mu ƙasa. Sai mu ce 70 a tara da 2, 70 plus 2. To shi ma dai kamar ɗazu, sai ka ce 71 da 2, sai mu saka 72, shine an samu 72. Da sanda ka samu lissafi, kai kokari ka yi breaking ɗinsa, to aikin ka zai yi sauƙi. Mai kallo kada ka manta kana tare da tashar Hausa Mass TV. Idan kana kallon mu ta Facebook, ka yi mana sharing ka kuma yi mana like. Kuma kana kallon mu ta tashar YouTube, ka subscribe. Sannan kuma muna buƙatar kai mana share. Mai kallo mun gode.